Waalaikum salam yara kuma shigo da zo. Ku shigo. Malam sannan kwana. Lafiya kalau. Muku ya gida. Lafiya kalau. Harka. Lafiya kalau. Allah na kawo wannan abokina ne na zama duba. Malam akan wata yarinya ne za ka mun duba. Sunanta Talatu ko? Malam kuka da kwarai sunanta Talatu ne. Sosai amma ita ba ta son to malam ya za a yi yanzu ta so ne bari za ba ka wani magani kashi da barkono kai kwalli da shi da barkono kuma da barkono za ku yi magana wasu raka wani? Yawa za mu tafi malam. Kai ba ka rena mun rena an taba zuwa wajen malamin mai barkono ne za ta yi ni na sani ne ko ina kawo ka wajen shi ne malamin na bai an yi maganin shi nan maki dai shegu yara shine maganin bai kuna so ku ba ta yayan mutane assalamu alaikum samari yanzu duk matsalan ku shigo yawa malam ya gida sallah Wannan dama abokina wannan ne ana so a ɗan duba mushi wani abu. ai na san matsalan Shi ne malam. an kwace maka budurwa ne ko a malam ba ka wani Oh no! an kore ka wajen aiki ko a malam ba ka wani Oh no! ya dai wani nan sana su yarfa ni ba an rige maka albashi ne ko a malam Oh no! sai ni ba ka zana ne aka sace mu ba ya ga abin da zai na ta buga ina ganin kan kaza ce Mana gada mana ta mutu da yare? duba yaran nan a shi ma 100 ne ba ni na kamar 1000 ne wai ni za su ba ni ai wannan waran nan